Tatsuniyar kare mai haɗama. A wani gari an yi wani kare mai haɗama wanda kullum yana fita neman abin da za a ci a jejin da ke bayan gari. Karen nan ya kasance ba shi da buri illa ya gan shi yana cin ƙashin dabbobin da suka mutu ko kuma na daga abin da ya saura daga dabbar da mafarauta suka yanka. Yau ma kamar kullum wannan karen ya fita jeji neman ƙashin da za a ci, sai dai yau a hanyarsa ta dawowa cikin gari sai ya zo zai gitta ta gaban wani rafi. Da karen nan ya ga wannan rafi sai ya ji ya ja hankalinsa, saboda haka sai ya tafi zuwa ga rafin. Ko da isarsa sai ya tsaya yana ta kallon ruwan wannan rafi har ta kai ga ya fara ganin hotonsa a cikin ruwan tare da ƙaton ƙashin da ke bakinsa. Saboda haɗin karen nan sai ya yi tunanin cewa wani karen ne a cikin rafin ke cin ƙashi. Saboda haka sai ya yanke shawarar faɗawa cikin ruwan rafin nan da niyyar ƙwace ƙashin da ke hannun karen da ya gani ya cinye. Amma sai dai kash, haka ya faɗa cikin ruwan nan ya ga babu wani kare a ciki. Sa'annan kuma haɗamarsa ta sa ya rasa ƙashin da ya samu wajen ƙoƙarin hangen abin da ke hannun wani.